فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد فيا عباد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بمقدار. إن فارغ هذا الدعاء ما لنا الله يغفر تامش. آمين. الله يلول بكبر إنسا درحمة. آمين. الله يلول تكبر إنسا. Mazala sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wadanda ake buɗe kabarin su madal basar iya kallon dan adam ake buɗe musu kabari Allah ya sa yana cikin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wadanda ake sa wa turaren aljanna a cikin kabarin su Allah ya sa malam yana cikin su amin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wadanda ake shimfida wa darduma daga aljanna a cikin kabarin su Allah ya sa malam yana ciki amin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa akwai waɗanda kabarin su yake zama dausayi daga dausayin aljanna Allahumma ja'al qabrahu riyadan min riyadil janna amin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana akwai waɗanda kyawawan ayyukan su ke ɗebe musu kewa a cikin kabari Allah ya sa malam yana cikin wayannan amin Sheikh Abubakar Giro Argungu ya kara rayuwarsa wajen da'awa tun yana matashi shi ya fara kawo ni garin Argungu ban taba zuwa Argungu ba ban san inda take ba wata rana mun yi wa'azi a Kaduna a hayin banki wa'azi ne tare da lanci bayan na gama wa'azi da daddare na sauko yace Malam Kabiru ina neman wata alfarma nace me yake faruwa yace ina so daga nan ka amince mu wuce da kai Argungu ina so ka je Argungu kaga inda nake kuma akwai walima ta aure wanda mai walimar ina da alaka ta jini tare da shi kai nake so ka masa wannan walima da alaran ma Nasir Gwando nace babu matsala daga nan gurin mu wuce washe gari muka kamo hanya muka tsaya a gusau nan muka ci abinci da rana umarai ce sannan muka ƙara so nan Argungu akai wa'azi bayan an yi wa'azi bana da mota a lokacin ya bada motar samar sandi aka dauke daga nan aka kai ni Sokoto daga Sokoto na shiga mota kamin na isa Kano sai wajen magariba daga Kano na sake shiga motar haya zuwa Gombe na sauka Gombe wajen karfe 1 na dare wannan bai hana in dauki jakata ba tasi ba abun hawa in kama hanya da kafa zuwa gida ba wannan shine zuwa na Argungu karo na farko sannan tun daga sanda na san malam duk auren da nayi sai malam ya halarci walimar auren sanda za a aure na a Jos malam Giro ya je Jos aka yi wa'azi da shi aka daura aure yayi wa'azi mai taken yaro bari murna karanka ya kama zaki daga nan ya wuce Gombe suka yi wa'azi da Alarama Nasiru wa'azi mai taken bishiyar magarya ƴaƴan kina da zaki amma akwai kaya haka lokacin da aka yi aure na biyu malam
haka ya tsaya daurin auren sai da aka kawo shi a nan garin Argungu aka daura shi saboda kauna da mallam yake gwada mu daurin aure na uku abin da ya faru kenan ban san lokacin da mallam ya auren sa na farko da na biyu ba lokacin ba mu hadu ba amma auren sa da ya na uku shine auren da ya a sanyin na mallam ya sa na taso tun daga Gombe nazo Jos daga Jos muka taso da Sheikh Al-Hassan Said Allah ya gafarta mishi muka zo nan garin Argungu muka yi walima bayan mun yi walima Adaran ma yana shirye-shiryen zai auren farko ba ya auren ba mallam yace don Allah kame mu koma mu bi ta gwandu mu ga ɗakin da za a kawo amarya muka bi ta gwandu muka duba ɗakin da za a kawo amarya daga nan muka wuce jega muka yi walima daga nan da koma gida saboda haka mallam yayi tasiri sosai a rayuwata kuma yayi gogormaya ta karantarwa da isar da sako banda ubangijin da ya halicci mallam babu wanda ya san inda kafafunsa suka taka domin wa'azi da da'awa Najeriya babu inda bai zagaya ba ba kaman jihar Kebbi da jihar Sokoto da jihar Zamfara da jihar Niger ba waɗanda suka ci moriyar rayuwar mallam da ilimin mallam kamar waɗannan jihohi mallam yana daga cikin maluma na farko-farko da jamhuriyar Niger ta fara sani waɗanda suka fara zuwa da'awa tun suna zuwa da Alarama Amiru har Allah ya taso mana da Alarama Nasiru Gwandu a lokacin aka miƙa masa sitiyari ya kama ya rike kuma aka ci gaba da fafatawa ban tsammani a jamhuriyar Niger akwai inda mallam bai zagaya ba mallam yana daga cikin maluman sunna da suka fara shiga ƙasar Ghana domin isar da da'awa bayan shiga sa ƙasar Ghana da ya dawo aka shirya taro na wato kungiyar ahlus sunna wal jama'a ta ƙasar Ghana aka gayyaci Najeriya wannan yasa aka yi jerin gwanon maluma kungiya ta tada team na maluma suka tafi karkashin jagorancin Professor Abdullahi Saleh Pakistan tun daga nan alakamu da ƙasar Ghana ta ci gaba da fadada wanda banda Najeriya da jamhuriyar Niger ƙasa ta uku da nafi kowace sani a Afirka ita ce ƙasar Ghana tun daga boda ta kowane boda babu inda Allah bai kaddara mun samu daman zuwa ba mallam yana daga cikin maluman farko da suka fara shiga ƙasa Abrikos inda ake cewa ƙasar Cote d'Ivoire bayan ya je sannan daga baya muka je tare da Alarama Nasiru Gwandu mun tashi daga nan Najeriya muka fara zuwa Yamai aka yi wa'azuzzuka a Yamai daga Yamai muka shiga mota muka je Wagadugu daga Wagadugu muka wuce Bobo daga Bobo muka wuce zuwa Yangulgu bakin boda daga Yangulgu muka shiga Bowake muka shiga Yamas Koro daga nan muka ƙara sabirin Abidjan aka yi sati guda ana wazi ana karantarwa yau har mun zama kaman ƴan Cote d'Ivoire kaman ƴan Niger kaman ƴan Ghana saboda harkar da'awa da take tsakani ko kwanan nan da Alarama Nasiru Gwandu mun je jamhuriyar Niger ƙasar Tawa yanzu haka shugabannin Tawa muna tare da su a wannan wuri da su aka yi sallar jana'iza tun jiya duk da doka da ake da ita ta tsallako boda amma suka ce ba zai yiwu a rasa malam ba a yi jana'iza tare da su ba sannan suka zo suka yi wa shugaban kungiya na ƙasa ta'aziyya mun je da Alarama Nasiru Gwandu mun je tun daga Tawa muka je in safari muka je Tamaske muka je Barmo muka je duk dai garuruwan wannan area aka je aka gabatar da wa'azuzzuka duk inda muka je sai an tambaye mu ina labarin mallam da an tambaye mu ina labarin shugaba Balalo magana ta farko da za a tambaye mu ina labarin mallam Giro mu ce mallam Giro yana nan ana tafafatawa yayi kaurin suna wajen yan bid'a ba sharrin da basu mashi ba mun je wani gari a Niger muka yi wa'azi a Maradi kamin mu je muka samu wani malamin bid'a ya je yayi wa'azi ya ce jama'a eh kun san wani malami da yake shigowa garin nan ana ce masa Gero suka ce eh mun san shi wani dan izala makeyin manzo aka ce eh mun san shi kun san me yasa to ake ce masa Gero aka ce a ba mu sani ba suka ce an kan mai da matan mutane cikin Gero ne na zana da ita to daga nan ake ce masa Abubakar Gero saboda a cikin Gero aka kama shi da matar mutane to mutumin da ke can da bai taba shigowa Najeriya ba bai ma san sunan Gero gari ne ba ko ba gari bane Giro gari ne wani Allah ya ɗaukaka sunan garin da sunan wa da sunan malam
daga nan idan zaka je giro idan ka je jega daga jega zaka wuce ka je mai yama ka je saran dosa daga nan sai ka shiga ka fada suru a suru anan ne garin da aka haifi malam sannan daga surun ne zaka wuce giro sai dai ya tashi a giro daga can ya dawo nan saboda haka surun da aka haife shi sai zama ba a santa ba sai giro da argungu da giro da argungu duka ba nan aka haifi malam ba malam ya kai ni suru in yi wa'azi a mahaifarsa ban san sau nawa ba ya kai ni giro domin in je in ga inda ya tashi daga nan ake masa laƙabi bazan manta ba a ranar an yi hadari mai ƙarfi mun tashi wa'azi wajen ƙarfe 1 aka ce in an yi ruwa babu hanya da zamu iya wucewa a cikin daren a dauko ni a kawo ni suru kamin ruwa yake ce wannan muka hauka membari muka yi addu'a Allah ya sa ai musu hanya na dawo gida malam yake cewa Allah ya karbi addu'a da bayin Allah suka ce amin nace me ya faru suka ce mai girma gwamnatin Kebbi ya bada a musu titi tun daga giro har zuwa suru to kun ga giro sunan gari ne wai amma da ya je ya samu waɗanda ba san menene ba wai sai ce malam gero aka ce eh an san gero to daga geron sai makalo ya kulle sharar da wuya a samu tsawon lokaci baka ji cewa an ce malam ya mutu malam yayi kaza malam yayi kaza yace ku yi hakuri lokacin mutuwar mu yazo wallahi kuna nan wata ran sai ku ji an ce Sheikh Abubakar Giro ya rasu lokaci ya zo ko bai zo ba yace duk yadda kuke ta surutu yan bidiya suna cewa na mutu tana bata muku rai to in ma za ku yi hakuri ko sun faɗa ko ba su faɗa ba wata ran kuna zaune za a ce muku na mutu kuma na mutu kenan sai dai mu haɗu da ku a filin alkiyama yace abinda za ku yi ku roƙa mana gafara wajen ubangiji ku yi mana addu'a ayyukan da muke Allah madaukin sarki ya karba saboda haka ya ku bayin Allah dama mutuwar malamai musifa ce a cikin al'umma kuma haka malamai za su yi ta tafiya sai dai muna yi wa Allah madaukin sarki godiya mutuwa akan kowa take babu wanda ba zai mutu ba shi yasa wanda kaga yana murnar mutuwa to sa kare ne bai da hankali domin kai murna wani ya mutu kai din ba za ka mutu bane Qur'ani yace kullu nafsin dha'iqatul maut ونبلوكم بالشر والخير فتنة كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون كان أيوة عند على رمى كان أنت دموسا قولي سكي يسروا وانا ساقوني شيني كو كاي دكو بك يدبا زاكا موتو كو كاي شريا كو بك شريا با زاكا موتو كو كاي أمينتي كو بك أمينتي با زاكا موتو وايفي كو درجة وجن الله دونيا غبادا النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا رسول كو بي رسول يا رسول ran da ya rasu wato sayyidina Umar rude waye ya zara takobi ce duk wanda ya ce annabi ya rasu zan sa da kanshi a ya je ganawa da ubangiji sai kamar da annabi Musa ya gana da ubangiji sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana gonarsa ya ji abin da ke faruwa ya zo ya ratsa ya shiga gidan dama ya saba shiga gidan gidan sirkin sa ne bayan ya shiga ya je ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance a lullube shi ya daga lullubin fuskar manzon Allah tana shiki tana haske a wannan lokaci ya sumbaci kuma tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da annabi ya rasu ya ce dibta hayyan wa maitan ya rasulullah sanda kake da rai kai mai tsarki ne bayan mutuwar ka ma gawar ta kai ita ma mai tsarki ce sannan ya fito yewu mutane shi la cewa fa Allah ya riga ya karbe shi Allahu akbar wallahi randa malam ya rasu da daddare
ga shugaba muna Abuja ana ta faman dawainiya na al'umma duka mu kowa kwana 42 ji ya gano iyalansa ba andare ana aikace aikace na kungiya sai kuma ga wani nauyi ya taso ana nema kirkiro mana yaki tsakanin Najeriya da ina da jamhuriyar Niger shugaba ya jagoranci tawaga ta manyan maluma muka yi ta sintiri aje Niger a dawo kullun cikin zama ake ana dardar sojojin ECOWAS sun sa ranar da zasu fara kai hari wannan abu ya dauki tsawon lokaci da ba da ma mu motsa har sai da aka samu ta gaba da muke ganin in Allah ya da wannan yaki Allah ba zai bari a yi shi ba Allah ya karbi addu'oyin bayin Allah a sanadiyar wannan jagoranci da shugaba shugaba ce sakatare eto akwai bukatar mu je gida mu gano iyali yanzu rana ɗaya muka tashi ranar Laraba shugaba ya sauka Adamawa a jirgini na sauka a Gombe muna shiga gida sai ga waya an kira cewa Allah ya mallaka Abubakar giro da suwa mun san da rashin lafiyarsa matawalle an kira shi daga nan matawallan digi cewa ga abin da yake faruwa mallan ya tashi da safe ba lafiya an kai shi asibiti hankali ya tashi shugaba na airport na sake kiran shi a waya nace me kake da shi labarin mallan yace alhamdulillah mallan ya samu sauki nayi magana da iyalansa su Malam Husaini sun ga mun cewa har ya tashi da kansa ya zagaya yayi alwala yayi sallah da kanshi yace secretary tunda ka shiga Gombe ni ma bari nayi kokari na shigo Adamawa gani a airport in na shigo zan kira ka a waya domin mu tattauna ya zamu fidda shi zuwa kasar Masar je Cairo inda aka saba jinye shi nace to shikenan Allah ya kawo ka lafiya yana sauka ana kira mu a waya cewa ai Allah ya karbi rayuwar mallam dazu nake ga muku sayyidina Umar yadda mutuwar manzon Allah ta girma shi girgiza shi har ma bai yadda annabi ya mutu ba wallahi da daddare sai ga wayar mallam Abbas shiga yana asibiti kwance a Kano amma bai ga mun asibiti yake kwance a Kano ba da ya bugo waya na dauki waya yace na nemi shugaba ban same shi ba amma zan ci gaba da neman sa sai naga kai ne mutum na biyu da ya kamata in fara kira yi wa ta'ziya nace ina godiya Allah ya saka da alkhairi yayi dogayen addu'o'i Allah ya gafarta wa mallam bayan ya gama yin addu'o'in sai ya ce mu amma sakatare ka san wani abu nace masa a'a yace wallahi har yanzu a raina ban yadda mallam ya mutu ba wallahi abinda mallam Abba zai ga mu kenan yace har yanzu a raina yace ina nan kwance addu'a nake yi Allah ya sa doguwar suma ce ba mutuwa yi ba Allah ya sa gobe da safe in kira ka a waya in ce ina maka albishirin mallam giro ya tashi ku ga wata irin kauna ta addinin musulunci ku ga wata irin yan wataka ta addinin musulunci sannan daga baya ya samu shugaba har Allah ya karbi rayuwar mallam zuciyarsa ta gagara karban a ce yau ba mallam to amma dole ne za a samu ranar koda ba yau bace ina Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ina Sheikh Ismail Idris ina Sheikh Ibrahim Bawo mai shinkafa ina Sheikh Rabiu Daura ina Dr. Alhassan Said Adam Jos ina Sheikh Ja'far Mahmud Adam ina Muhammad Awal Albani Zaria ina Malam Husaini Kano duk wayannan bayin Allah ina su Sheikh Adamu Aliyu mai gora in an zo wazin kasa an ba ga shi kan minbari ba sai kaman wazin jiha ake ba wazin kasa bane amma duk yau ina suke su koma zuwa gawa ina Malam Usman Jos duk sun koma zuwa gawa zuwa ga saboda haka dole ne in ma ba a tafi ba wata rana za a yi me za a tafi sai dai ahlus sunna ina muku albishir wani albishir nake muku Allah yana yi wa ahlus sunna gata Allah yana yi wa maluman sunna gata da ba mu ga irin wannan gatan a cikin al'umma ba wani gata ne wannan duk sanda za ka ga Allah ya karbi maluman sunna in ma suna da kurakurai ko laifi wajen Ubangiji kamin su mutu sai Allah ya ba su ikon gyarawa wannan gata ne ko ba gata bane abu na biyu sai ka ga ayyukan su na addini ya karu a ƙarshen rayuwarsu sai Allah ya musu muwafaka da cikawa ko bayan sun gama aikin alkhairi ko suna cikin aikin alkhairi wanda wannan yana daga cikin abin da ake cewa husnul khatima wannan gata ne da Allah yake wa malaman sunna shi yake karfafa mana gwiwa muka ƙara gamsuwa 100% wannan hanyar ita ce hanyar Allah da manzansa ku faɗa mun maluman da Allah yake wa irin wannan gatan a duniya ku faɗa mun Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano
ya mutu yana me yana cikin sallah sallar ma wace sallar ma ta asuba wace tafi ko ce falala shi kadai ko a masallaci a cikin jami'i ranan yaushe ranan juma'a sannan kowa yana jin shi a loudspeaker yana maimaita kalmar shahada la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun la ilaha illallah har malaika ya zare ran shi ko fada min wani gata ne Allah zai yi bawa kamar wannan wani gata ne Allah zai yi bawa ku fada mu wane ne in zai samu irin wannan cikawo ba zai ce ya Allah in yanzu za dauke ni ma a dauke ni ba wane ne wanda ba zai wannan ba Sheikh Ibrahim bawa mai shinkafa sun tafi towa ta wa'azi daga wannan gari zuwa wannan gari daga wannan gari zuwa wannan gari ana cikin wannan towa ta wa'azi da da'awa rashin lafiya ya same shi aka dauko shi ana tahowa da shi aka wuce da shi asibiti daga wucewa da shi asibiti rangaranga ana kai shi asibitin bai dauki lokaci ba kuma asibitin Allah madaukin sarki ya karbi rayuwar shi an fito daga ina an fito daga da'awa an fito daga ina an fito daga isar da sakon Allah Malam Muhammad Awal Albanin Zaria ran da zai mutu da yamma sai da ya darasin Sahihu Muslim da daddare tsakanin magariba da isha sai da ya darasin Sahihul Bukhari ku ga wani abu Allah ya hada masa Bukhari da Muslim a ran da zai bar duniya ya taso a ranar an gama babin zakka za a shiga kitabul hajj ya karanta doguwar shimfiɗa da Ibn Hajar Al-Asqalani a Fathul Bari bayan ya gama ya ce to jama'a karatu kuma sai gobe za a shige shi gadan-gadan ashe a aikace ne za a yi mana darasin Allah ne zai yi darasin da kanshi Allah ne zai mana wa'azi domin mutuwa wa'azi ne daga wajen Allah madaukakin sarki ya taso zai koma gida kan ya karasa gida kuma Allah ya azurta shi da shahada akan hanya kamar yadda ya azurta Malam Ja'far da shahada gata ne wannan ko ba gata bane Mala Abubakar Hussein ran da zai mutu washe garin zai mutu darasin da yake yi a gida bayan sallar asuba yayi darasin da yake yi a fage bayan sallar azhar yayi darasin da yake a hotoro bayan sallar magariba yayi ya dawo gida ya sake yin darasi da dalibai da safi aka yi sallar asuba da shi kamin rana ta fito zuwa fudowar rana Allah madaukin sarki ya karbi rayuwar shi ka gaya min gatan da malami yake bukata Allah ya masa kamar wannan wanda irin gata ne ana ran masa ni sahabi ruga igi da zai rasu ran juma'a sai da yin limancin sallar juma'a daidai ranan ranan juma'an da daddare yayi nasiha a masallaci washe gari yayi limancin sallar asuba ya karanta suratul ahzab yayi dogon karatun da ba saba jin yana irin wannan dogon karatun ba bayan an gama sannan ya taso ya shigo mota zai zo ya same mu a huntuwa muna da wa'azi a huntuwa tun da ya shiga mota direban da wata yarinya su biyu ne kadai da aka yi accident ba su mutu ba sauran duka sun rasu direban yana bada labari yace wannan matashi ya ban mamaki tun da ya shiga mota baya magana da kowa karatun alqur'ani yake yi har motar ta yi accident ya cika yana karatun alqur'ani mai girma gata ne wannan ko ba gata bane ya ku bayin Allah Malam Abubakar Giro rana alhamis muna tare da shi a garin Rano a wace jiha a jihar Kano zamu bude masallaci ranar juma'a sannan shugaba ya kira taro na esko na kasa da karbar rahoton committee patu da kuke bada gudunmuwa na shekara shekara Malam Abubakar Giro da shi aka yi zaman tunda aka fara zaman bai yi magana ba har sai da zaman ya zo karshe da zaman ya zo karshe ne shugaba ya ce Malam Abubakar Giro ina so ka ce wani abu yayi wani jawabi mai fa'ida da amfani da zai kara wayar da kan taro da suke wurin da shi da suna shirye da darakta ana tarha da daddare aka zo aka yi wa'azi ranar alhamis da daddare ya hau kan minbari yayi wa'azi akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man adali waliya faqad azantuhu bil harb
akan wannan hadisi yayin magana akan yan uwan takan musulmi da dangantaka tsakanin musulmai da hadin kan musulmi yayin magana kan tauhidi yayin magana kan muhimmancin la ilaha illallah yayin wa'azi yayin wa'azi bayan ya kammala wa'azi zai sauko sai ya fadi wata kalmar da ba a saba ji ba yana kammala wa'azi sai daga hannu ya kalli jama'a yace goodbye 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 mutane suke kabbara basu san yana ban kwana da su bane washe gari aka bude masallaci shugaba ya bada sallar juma'a ana kammala sallar juma'a ya dauki microphone yace akwai fadakarwa da nake so na yi wa mutanen wannan masallaci ya ja hankalin mutanen masallaci aka lura da masallaci bayan an kammala yace shugaba to zan je in kwana a Kano bayan ya kwana a Kano da safi shugaba suka yi magana da shi a waya shugaba yace akwai walima da aka gaishe ni a Sokoto gashi ba zai yi ba ina da taro a Abuja na maganar intervention na Niger saboda haka yace ai shugaba ba ma sai ka fada ba da ka ce ka wakilta na ya riga an gama zan ji yace dama na kira kan wakilta ka yace ai na sani shugaba umurni ka kadai muke jira in ka ce daga nan ma in yi Sokoto kan in je gida yace ba zan je gida ba Sokoton zan tsaya yace amma shugaba in ka bani dama tunda yau Asabar in wuce in kwana a Argungu tunda walimar gobe ne Lahadi ran Lahadi sai in dawo shugaba yace na baka izini ka je ka kwana wajen iyalanka sannan ka dawo ranar Lahadi ranar Lahadin ya sake zuwa Sokoto yayi me yayi darasi washe gari litinin talata a ranar yayi darasin sa na karshe a rayuwar shi inda yayi magana akan zikirin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir ko yuhu yoyi mito huwa ala kulli shay'in qadir shine darasin da yayi anan na karshe da Allah wanda ya wa'azi da dare wake zamani a janaiza sa washe gari washe gari Allah madaukin sarki ya hukunci sa tunda aka taso aikin alkhairi ake har Allah ya karbi rayuwar shi wani gata mai da'awa yake bukata Allah ya masa kamar wannan kuma akan tauhidi da'awa zuwa kira zuwa ga Allah sannan ku kalli janaizar da aka yi ta malam ni ina da kyakkyawan zaton ban sani ba na tambayi malam abin nan malam Umar Jega nace a tarihin jihar Kebbi an taba janaiza da dan adam ya hadu kamar wannan yace mun shi dai bai taba ji ba in ma ya faru to bai taba sani ba amma iya rayuwarsu ba su ga wata janaiza da dan adam suka taru kamar wannan janaizar ba muna da kyakkyawan zaton bayin Allah da suka taru wajen wannan janaiza Allah zai ba su ceton malam a ranar tashin alkiyama wannan gata ne ko ba gata bane ku faɗa mana gatan da za a yi sannan ɗan uwa ɗan agajin da suke tare da shi suke cewa su a gaban su Allah madaukin sarki ya karbi rayuwar shi kusan kana iya cewa suna rike da shi Allah madaukin sarki ya karbi rayuwar shi malaika mutuwa ya zare shi amma kamin nan sai dai ambaci sunaye ko faɗa wane don Allah ya yafe min akwai laifin da na masa ko faɗi wane ya kira sunan malam Abban Jega ya kira sunana ku faɗa wa malam Kabiru Gombe in akwai abin da ta taba yi mashi don Allah na kuskure ya yafe min ya kira Allah ran mai haka ya riga kira sunaye mutane sannan daga ƙarshe Allah ya bashi ikon cikawa da kalmar shahada je ina magana da dan uwa malam Ibrahim Bayawa yake cewa abin da ya bashi mamaki shi bai taba ganin mutuwa dan adam lokaci daya Allah ya karbi rayuwarsa ya gama jawabi ya gama yin magana a cikin minti daya ko minti biyu da zai biyo baya azarin sa ba yace sai rayuwar malam shi bai taba ganin irin wannan ba yace sai dai wata zufa da take a fuskar sa da rigar sa haka share zufa yake yi a goshin sa da fuskar sa zufa yace haka yake share ta nace Allahu akbar nace ita ma wannan zufar ita ma alama ce ta kyakkyawan jikawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace al-mu'minu yamutu bi arqil jabin mu'mini idan yazo mutuwa Allah yakan turo wata zufa a fuskar sa da goshin sa wannan zufar alama ce ta cewa mutumin bai imani ne ya mutu kan aqida ya mutu kan la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku faɗa mu wani gata ne yake bukata irin cikawa da Allah yake wa malumin sunna wannan shi yake ƙara gwada mana
akwai bukata wannan sunna mu kama ta mu kankame ta. Shugaba yana samun labarin rasuwa, ina jin labari na kira shi a waya, yace ka ji labarin rasuwar Mallam Giro kenan, ce kwarai da gaske. Yace to ai sai magana tafiya janaiza. Nace shugaba ga ka Adamawa gane a Gombe ya zamu mu samu sallar janaiza. Yace yi samma ko gobe daga an yi sallar asuba. Taso da mota ka zo ka same ni Adamawa kamin karfe 10 Allah yadda zaka shigo. Ni kuma in Allah yadda zan yi magana da ƴan uwa da abokaina mu ga yadda zamu yi kamin lokacin ni kuma zan sama mana shatar jirgin sama in Allah yadda wanda zai je kai. Yace nayi magana Dr. Jalal shi ma zan kira shi taso daga Tarabai kamo hanya ta mu. Ba zai yi a ce Mallam Giro Allah ya karbi rayuwarsa ba a sallar jana'iza tare da mu ba. Shugaba Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Bayan Allah da suka shigo ciki suka bada gudunmuwa Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa aljanna Firdaus su zama komansu. Ya ku bayan Allah, abinda wanda yake karantar da mu shine ku rike wannan tauhidin. Ku rike wannan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine babban abin da ake bukata ku rike. Kabari yana da rikita-rikita da yawa. Amma ba shine hatsari ba. Hatsarin ka shige shi ba kan aqida ba. Ba shiga sace kadai hatsari ba. Hatsarin ka shige shi ba ka kan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace inna lil qabri daqta law naja minha ahadun la naja minha Sa'd ibn Mu'az. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kabari akwai wata matsewa da yake mutum an sa shi, an sa mutum cikin kabari, kabari yakan matse shi. Manzo Allah yace da akwai wanda zai tsira daga wannan matsewar da Sa'd ibn Mu'az ne. Da wane ne? Sa'd ibn Mu'az ne. Da akwai wanda zai tsira, kenan shi ma bai tsira ba. Shi kansa Sa'd ibn Mu'az sai da kabari yabe, sai da ya matse shi. Wane ne Sa'd ibn Mu'az? Shine Sayyidul Ansar. Shine Sayyidul Ansar. Ansar suna da kabila guda biyu, Aus da Khazraj. Waɗannan kabilu guda biyu suna da shugabanni, duka kuma sunan shugabannin Sa'd. Sai dai wannan Sa'd ibn Mu'az, wannan kuma Sa'd ibn Ubada. Sa'd ibn Mu'az saboda matsayinsa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya taba sanya shi yayi alƙalanci ga Annabi zaune ce, amma kai da wakilta kai alƙalanci. Bayan yayi alƙalancin yayi hukunci, manzon Allah ya kalle shi yace laqad hakamta bainahum bi hukmi Allah min fawqi arshi. Kai hukunci tsakanin su da hukuncin Allah daga saman al'arshin sa. Wannan zai gwada maka wane ne Sa'd ibn Mu'az. Lokacin da aka je za a yi yakin Ahzab, anan aka harbe shi da kibiya har ya fara samun sauki, sai wata addu'a yace ya Allah, idan ka san Annabi zai ƙara yaki da kafirin Quraisha wannan waɗanda suka fi kowa gaba da Allah, Allah ka bani sauki ya zama yakin da ni za a yi. Ya Allah, in ka san daga yanzu Annabi ba zai sake jallayi ai gaba ai gaba in buga da waɗannan Quraisha da suka koro manzon Allah daga Makka ba, ya Allah ina so in samu shahada a sanadiyar yakin Qurayshawa. Yanzu ga kibiya ta soke da Allah ka sa wannan harbin kibiyan ya zama shine sanadiyar mutuwa ta domin in samu shahada sanadiyar yaki da Qurayshawa. Nan take kuma ciwo ya zama danye, Allah ya karbi addu'a sa, wannan ne kuma ya zama sanadiyar mutuwar shi. Lokacin da aka zo aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce Sa'd ibn Mu'az Allah ya karbi rayuwar shi. Manzon Allah ya ce sahabbai ku tashi mu je mu janaiza sa. Sahabbai suka tashi aka kama hanya. Sahabbai suka ce ranar mun ga Annabi yana sauri da mu taba gani irin wannan saurin ba. Sauri yake har cura takalma mu yana tsinkewa. Muka ce ya Rasulullah, wani irin sauri ne kake yi haka ya Rasulullah? Manzon Allah ya ce ina sauri ne dan ina jin tsoron in muka yi latti kadan mala'iku za su riga mu zuwa su yi jana'iza saka mai da suka yi jana'iza Hanzala gasilul mala'ika. Shi Hanzala mala'iku suka masa wankan janaba. Yana kwance da matarsa kwanciyar aure, ya ji ana shelar bara da musulunci za su fita. Ya ce amarya sake ni. Ta ce menene? Ya ce ki sake ni. Na ce ta ce lafiya? Ya ce ba ki ji ana cewa za a je jihadi ba? Ta ce a yanzu fita za ka yi jihadin da tsakar dare? Ya ce kwarai da gaske. Yana saukowa daga gangaro ya sa riga ya ɗauki takobi ya rataya, bai wankan janaba bai tafi fagen daga. A fagen dagan kuma Allah ya azurta shi da shahada. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana da sahabbai, yana menene yake faruwa? Aka ce lafiya ya Rasulullah? Ya ce ga wani abun ban mamaki.
malaiku sun sauko daga sama suna yi gawar Hanzala wanka da aka je aka tambaye matarsa sai ta ce kun ji halin da muke ciki daidai lokacin da ya bar gida ya kama hanya tafi wajen jihadi manzon Allah ya ce malaiku ne suke masa wanka kamin a kai shi aljanna shi yasa Sa'd ibn Mu'az yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai sauri saboda kada malaiku su riga mu zuwa bayan manzon Allah ya je an gama janaiza an dauko gawa za a kai makabarta sahabbai suna cewa ya rasulullah wace irin gawa ce wannan ya rasulullah muna dauke da ita amma babu jinnawinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya za a yi ku jinnawinta bayan tare da malaiku aka yi tallaba tallaba za a kai gawo makabarta malaiku sun kama kaga za ku jinnawinta aka je makabarta sahabbai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya tafiya akan tafin kafarsa digirgire yake yi akan yatsunsa suka ce ya rasulullah ya muka kana tafiya a hankali kana digirgire manzon Allah ya ce malaiku ne sun sauko sun cika makabartar da su ake yin jana'izar sai na jira wani malaika ya janye fiffikensa kamin in samu inda zan sa kafata ku ne ba ku gane su annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai malaikun da tunda Allah ya halicci duniya ba su taba zuwa duniya ba sai sanadiyar jana'izar Sa'd ibn Mu'az suka fara zuwa duniya kuma tunda aka yi jana'izar suka koma ba za su ƙara dawowa duniya ba har da tashin alkiyama su dalilin su kawai shine zuwa jana'izar wannan bawan Allah kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ihtazza arshur rahmani li mauti sa'd da sa'd ya mutu al arshin ubangiji sai da ta yi girgiza saboda mutuwar sa'd ihtazza arshur rahmani li mauti sa'd wannan mutum ku faɗa mu a yau a faɗin duniya akwai mai darajar sa akwai amma shi ma sai da kabari ya matse shi inji annabi muhammad law naja minha ahadun la naja minha Sa'd ibn Mu'az shi ma bai tsira ba sai da kabari ya matse shi idan kabari zai matse wannan bawan Allah idan kabari zai matse Sa'd me kake tsammani ni ina sare a cikin kabari me kake zamani idan an sa alaran ma a kabari me kake zamani an sa shugaba balala a cikin kabari me kake zamani an sa darakta a cikin kabari me kake zamani an sa abbas yake a cikin kabari me kake zamani an sa shek talewa ko pakistan ko wasu babban malami da muke girmamawa me kake zamani idan an sanya ka a cikin kabari aka saka a cikin kabari aka saka a cikin kabari idan kabari zai matsa wannan kai in an saka ya kake tsammani kana tunanin zai kyale ka kana tunanin zai saurara maka kana tunanin zai sassauta ya ku bayin Allah aqidan nan mu rike ta gam tauhidin nan mu rike shi gam sunnan nan mu rike ta gam saura kuma mu baro Allah mu masa biyayya abinda ya hana mu bari abinda ya ce mu yi bayi bakin gurgudo in Allah ya yarda sai ya zama mun samu sauki a cikin wannan kabari ko da an matse mu bayan matsawar Allah zai sa ya lauta mana kaburburan mu اللهم اجعل قبورنا رياضا من رياض الجنة ولا تجعلها خفر منه خفر الجيران الله كغفر تمام لا بكر جيرو الله كنل بيشيد رحمة يا الله من يمن يمالو من السنة دسكري جامو الله كغفر تمام سجى بعد إنس يا الله يا لهم وإن من يمالو من السنة دسكي وأدين خدمة الله كراي جيرا جنس الله كرك وات جيرا جنس بايع رسولس يا الله كيو جيرا جنس البركة يا الله كيو جيرا جنس البركة يا الله مكمة تام إيران تازو بمسعي وشيبا يا الله كسام شكاد لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله